الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايمك إخوانا الصغار dan hukunci a wannan kuwa ta mu albarka a kan mummunan shiga da ƴan mata suke yi a wannan lokaci. Babu shakka mai da kowa ya sani, idan kai kallon zuwa kasuwanninmu da makarantunmu da wuraren haɗuwanmu, za ka ga abin takaici, za ka ga abin ban mamaki, domin bambancin da za ka samu in ka kwatanta da mataye na garkatu wanda suka gabata, masu iyaye kawunansu, masu tutarce al'aurarsu, masu sanyaya watattun kaya, waɗanda suke rufe cikkunansu da kamewa, za ka ga wannan lokaci an bar wani gari. Za ka ga ƴan mata ƙanana ba a tarbiyyantar da su a kan fifita, suna irin shirin shigar da suka ga dama, irin shigar da aka samu daga Turawan yamma wanda suke arna da su imani da Allah ba da ranar lahira. Suna sanya tufafi na bacci, tufafi na wanka, su fito bainar jama'a suna cuɗanya domin su sanya al'umma su zamto irin al'ummar da ba ta da kyakkyawar ɗabi'a, su maida al'ummar musulunci irin miyagun al'ummatansu waɗanda aka maida mace ta zamto kamar fure, kamar fulawa. Za a tsinke ta lokacin da take kan daniyarta, take ƙanshi, take da kyakkyawan kallo, sai a ɗan yi amfani da ita a sheƙe ta, a waƙa ta a wurin rawa, a tattaki shi kenan an gama. Babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala yana da cikin ladubban da ya ladubtar da al'ummar musulmi a kan kula da shi, shi ne kiyaye shiga irin. Yin shiga irin ta addini sai ya fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa, domin shugaba ko jagora ya kamata ya zama shi ne farko da zaɓi. Yace ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'i mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yudnayn wa kana Allah ghafurar rahima. Yace ya kai annabi, ya kai wannan annabi, ka gaya wa matayenka da ƴaƴayenka da matayen mu'minai su rufe jikinsu, su saki mayafansu ko hijabansu, su yi ƙasa ƙasa da shi, su kusanto da shi ƙasa. Zalika adna an yu'rafa fala yudnayn, wannan shi ne zai fi zamtowa, ba za a iya gane shi ba, balle tana ma a tuntuɓe shi. Wa kana Allahu ghafurar rahima. A cikin wannan aya Allah ya umarni da matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƴaƴayensa da ya haifa, da matayen mu'minai da ƴaƴayensu, su kasance masu tsirkace jikinsu, masu rufe ko ina na jikinsu, domin kada a cutar da su da magana, ko a cutar da su da aiki, ko a faɗa musu, ko da makamancin haka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ikara jan hankali a ragowar ɓangarori na Alƙur'ani mai girma dangane da matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fi hijabi ta fuska, fi hijabi game da jikinsu, fi hijabi game da mubali. Yace ya nisa annabi da sunna ka ahadi ne, ya ku matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka ɗaya kuke ba da ragowar mataye wanda ba matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ini ta fahimta, in dai har kun yi tsoron Allah, ashe rufe jiki yana da cikin haƙuri. Ya fala ta ba'a da kai, kada ku kishe muryarku, kar ku maraidaice. Fa yatma alladhi fi qalbihi marad, dan in kun yi haka wanda a cikin zuciyarsa akwai rashin lafiya na kan yin zina, sai ya sa rai, sai ku haifar da fitina. Wa kullu qawlan ku yi kyakkyawar magana, ma'ana sai aka hana su kishe murya da jan hankali da yaudara, aka hana su farkwasa, domin wannan zai haifar da musiba. Sai aka maye gurbin wannan abin da aka hana su da kyakkyawan aiki, wa kullu qawlan ma'ruf, ku
فريق التاوم جنا لأنه يكون مسيحي فرد القرآن استغفاري بنصيحة بما جنا ودكي تتمصلح وكتابنا كلهم والدبار مليما بسنا عشرين هذا أنه ما ذا كتابي ليش في مكان سيأتره كتابي ليش في كمات كيش وقرنا في بيوتكم كذونا عشرين جلالا ولا تبرجنا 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 كان قلنا كتاب إنه كتاب سلوك سبلا هلية تبرجوا كتاب ما هنالشي باب إيا كباب مستافي باب سيسي أدين كتاب يبدا كداما أبقوا في سلقوا ولا سبقين كتاب أبوان أدى مستانين أحدوا أشكوا كمانيا فلا تتبعنا ولا تبرجنا تبرجنا وأقيمنا الصلاة وأقيمنا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله سأقفوا يا رسول الجزاء فمنا شيني سنكم شيني مثالي بيك ماذا يم ألغم رسولك الشيء شيني ما أبنسك الشيء حجابي أمسلم شيء فذي أمس سنة سنة حجابي با عرضي أنت شرطة شرعي نفرقه كان يكسن شيء أنهم الشيء بيهنك بشرطات ثلاثة أدوشي وكما سنتقول إذا كان عدونا وغاري أشيني لا تكن ما تسا أنا دمجي لا تسا أنا دعائي كما لا تسا أما تكتو سنونا وكما أهل إنسا وما محرمان كما محرم لي ما هي دليل وهو الله سبحانه وتعالى يشي ولا نسيه كده سكتورة بيّن أدوش زوريشي بيّن أدوش كما سنة ألا تتعاون بيه كما سنة كرا وين سبق الإنسان kada su babi ya zanto hadu a lokacin yana kasancewa in ma ta fuskar kada zanto tana ɗaukan ido ko kuma a sanya wani yanayi a cikin fuskar kamar ƙyale-ƙyale ko na makamancin haka wanda zai ja hankali wanda zai ƙayatar zai ba da sha'awa bai kamata hijabin mace ya zanto ya kasance da wannan yanayi na biyu lallai ne ya kasance yalwatacce ba kuntatacce ba kasance mai faɗi a kan kansa domin mai domin kai ya tukkan da jiki sannan ki kasance kuma mai tsaho ne ta yadda zai kai har ƙasa ya ja ƙasa ko ya rufe dukkanin al'umma yadda shi ma ba za a ga komai ba sai ta abin da lalura ka iya sawa a gari kamar yanayin tafiya kamar ɗagewar iska ko wani abu makamancin haka lallai ne ku zanto haka sannan kada ki kasance kuma wato kuntatacce ne na tsarki ta yadda zai tuffar da shi sannan sai ya kasance kuma akwai turare a cikin ta yadda zai yi kai shi domin wata rana abu hurairah radiyallahu anhu ya fito sai ga wata mata ta wuce sai ya kira ta ya ce bai wa Allah ina za ki ki ci shigar sallacin dare sai ya ce ki ji tsoron Allah ki koma gida ki je ki wanke wata turaren ku domin lazumin zan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa dukkan mata matar da za ta je masallaci to kada ta kuskura ta sha malamai suka ce a nan idan an hana wanda zai je ya gani da Allah subhanahu wa ta'ala a masallaci ya sha don gudun a kan hanyar zuwa ta ka a samu wata fitina ta hana shi zuwa masallaci ko ta rusa masallaci ne yake a shi kenan halin zai karfafa ya zamto mai tsauri idan ya kasance ba masallaci ta shi waɗannan dukkaninsu sharuɗa ne da ma wasu su wanda ban ambata ba wanda na ambata malaman sun yi bayani akan cewa bai kamata hijabin mace ya kasance ya kasance sannan kada hijabin mace ya kasance shara-shara tunda manufa ta cikin hijabi shi ne a tsuntsace al'aura a tsuntsace ta gina kar ta bayyana ita mace tun da ce ta aiki aikin ta ta aiki saboda tana da daraja tana da kima jan hankali da ɗan uwa mata ka kalla lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake tuffar da mata yan aljanna yace wa huru ayi ka tuffar da su da wata kai ce ga amsali kai ka ce ruku ne da yake cikin farkon ka ma'ana ga shi abu ne mai daraja mai tsada kuma an aljin ka shi an rufe shi an ƙada shi ashe ba su tuɓe kimar ta saboda girmamawa da ake yi mata bi ya aljin ta ta sai ya ce ka rufe jikinka kasance jikinka kada ka zanto ma'abociyar shedan kada ka zanto ƙawar shedan shedan ya nuna amfani da ita cikin al'umma yana yada yana yada wannan shi ya sa mata ya na farko ba
غاية عين من صلى الله عليه وسلم شكي كثر وكثر شيء سنعي سنع شكيكيا حرمة سنع جنسة ما يجي دعاء شكين شكين موطة جبالك كسنة دي في إنجنشي غير كشكين ما كاتشي يا رسول الله نيمة شكي ودنكي سنع سفار في لعين جنسة كما نزل سنع شكيا ما تكين بي سيئة نجسة الله سنع بشي يغفره ما بعده أي أبين لكي باين سكتن تلايك جاشي أكي باين كنوشي قدرتك هو الذي تبسشي في ألف كيوة تنكتن تلايك شكرا وذلك من ذلك الله صلى الله عليه وسلم يهانا مذا تدين جدد فاتم يومو أن علامة تتجر من كي علامة شيكا تذلتا في وقت الشماتة تتجرين من ذلك الله صلى الله عليه وسلم فكيف تصنع النساء بذنوبه ويا ما كان لا جيلم ذنبه هو يذكر ذكي ذنبه وذكر الله صلى الله عليه وآله وسلم يتي تبشي شبرا تبشي شبرا تبشي تجيب لا فيما تتشي إذا تنتشي أكثر إذا تسمي هذا تو أيكم من تجيب زي ما يرى ذا أجري يا أنه صلى الله عليه وسلم يتي وخيله ذراع تتجاشي إجابة أقوم كم تير لا يستطيع عليه هذا سدادة فهي شكتا إذا في هكا ليتا يلوى يدا ميكتا الله سبحانه وتعالى يلو مريد أحيط الشيء ومرد الله سبحانه وتعالى ينا أحيط الشيء سبولا إكما شيء تجيب أدرى شكاتا دومن أنونا الأمة هيدا تجيرنا تجمت أيها saboda dukkanin abin da ake killace shi za su ga yana da shi amma abin da ake tsirarsa aka kun yarar da shi za su da haihuwa kowa zai amma yana da rabo a ciki wannan abu ne kuma domin a hana mummunan ɗabi'a idan mata ya kuma suka ce kan su wanda ke za su tashi hankulan su ba ba za a samu su ce su ba za a samu ƙarshe na wannan na rana da kuma su za a samu su biyu da su يبان بجيب أيها السنة جلس السنة الله سبحانه وتعالى سبحانه الله وبحمده أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك